abun mafita a nan ita ce kwaya ɗaya. A yi wa honorable magana, Iro Makale ya fidda kuɗi. Gaskiya ne Umar Lila. Muna yin magana sai mu rika tafka abu kuna warwarewa. Ba zai yi wannan munafurci ne. Takarar nan bace akai an tsayar da. Idan ma kuma yanzu an zo an yi zaben ba lalle ne. Kamar irin su Mahatma Gandhi na kasar India, akwai na kasar Rasha. Har in muna so mu ci zabe yau, to wannan tarihi ba namu bane. Duk abin da za mu yi sai mun yi takatsantsan. Ka ɗauki shawarar mutum biyu kawai. Su ma mutum biyun wanda suka girme ka. Misali kamar mahaifinka da ya haife ka. Kuma sai misali sai ni. Saboda Alhaji Taji ka san Allah shege. Ya san kansa ya kala kwarai kuwa. Ita siyasa da ka sani da halacci. Tun mutumin da mata halacci, za ta yi halacci kuma zai ci moriyarta. Nan da kake kallon mu surutun matasa ne na tafiyar ubalaga naka. Abin da ya ƙara min farin ciki shine na yanda kuka ɗauko ɗan uwanku matashi ubalaga naka. Kuka yadda cewa jagoran ku ne, kuka yadda cewa za ku zabe shi ya zama shugaban ku kuma wakilin ku a majalisar ƙasa. Mu mata yan alƙawari ne, mata yan halaka ne, in dai mace tana da ma abu da gaske take. Ni yanzu abin da nake so shi ne jagora ki bawa ubala sahura ni kuma musa ke dala mai ba saboda tun kafin sahura da ce tana son ubala ni ce nake son. Zan kulla tuggu da kutun gwila. Saboda haka ba abin da zan ce mata. Alhamdulillah. Dan majalisa